To alhamdulillah jama'a, idan muka dawo kasar mamaya kuma tun daga jiya da daddare har zuwa yanzu jiragen da suke zuba mai ne, suke zuba jiragen sama mai, wato suke refilling din jirage wato F series, su ne suke ta sauka a manya-manyan sararin samaniyan kasar mamaya musamman Tel Aviv da Haifa. Kuma wa'annan jiragen ana ikiyasin cewa daga jiya da daddare zuwa yau jirage sama da kwaya 80 ne suka sauka. Wannan jiragen fa ba fa F-35 bane, ba kuma B2 bomba bane, ba kuma F-15 bane. Duka wannan jiragen ba su da aiki, ba wai yaki suke ba su da aiki illa iyaka kawai idan jirgi ya gaji da shawagin shi, man shi ya dauko karewa, wato shi kuma wannan jirgin ya je refilling din, ya je wannan jiragen su je su yi refilling din duk jirgin yakin da babu inda zai je ya sauka. Na farko ba zai iya dawowa Tel Aviv ba, na biyu kuma jamhuriyar musulunci wani wayo da wani hikima da ta yi musu lokacin da ta dinga bambama duk wani sansani na sojojin kasar America. Bayan ta bambama su ɗan tsagaita wutan da aka yi, sai suka dawo su zo su ƙara gyarawa ko kuma su dawo da sojojinsu da kuma jiragensu. Jamhuriyar musulunci ta ce ba su isa ba, sannan ba su isa su dawo ba, ta hana su ga baki ɗaya duk wa'annan kasashen na Middle East, ta hana su, ta takatar da su. To yanzu ala tilas sai suka koma kasar mamaya. Idan ba ku manta ba, lokacin da ake yakin nan kasar mamaya ba ta yarda ma wani jirgin kasar America ya taso ya sauka a kasar, saboda saboda ta baza kawayenta wa'inda za su taimaka mata. To bayan jamhuriyar musulunci ta bambama su Jordan, su Bahrain, sauran kasashen nan gabaki daya, sai kuma ta sa ido abun da ta bambama kuma ta hana a dawo da su. To yanzu ala tilas da suna son yakin, sun rantse da Allah sai sun kawar da jamhuriyar musulunci, sun tabbatar da cewa idan har akwai jamhuriyar musulunci to manufar kasar mamaya ba zai cika ba. Wannan zalincin da wannan kashe-kashen dole sai ta yi shi, ita kuma jamhuriyar musulunci kai yakin ma dole sai an yi shi. To yanzu alatila jamhuriyar musulunci ta bar su suna gibke makamansu a kasar mamaya, suna jirke jiragen yakin su a kasar mamaya. Wannan iya jiragen kwaya 80 da wani abin nan, iya jiragen refilling ne F series, babu wani jirgi a ciki. Kun san shi F-35 da kuma F-15 duk wani jirgi na yaki baya iya daukan dogon lokaci ba tare da man shi ya kare ba. Sannan kuma idan akwai wannan sansanonin na Middle East baki daya, shine zaka ga wannan zai je nan a saka masa. Idan kuma akwai wannan jirgin ruwan, babban jirgin kasar America din na cikin ruwa wanda jirage suke sauka, to jirgin zai iya zuwa ya sauka. To duk jamhuriyar musulunci ta kulla wannan gurin, babu, dole sai kasar mamaya, sai kasar America, dole sai kasar mamaya, sai kasar America, sannan kuma sai kasashen Europe din da muke tunanin za su shiga. To yanzu a shirye-shiryen da suke yi, suna jibga abubuwan kariya a kasar mamaya, suna jibge wa'annan jiragen a kasar mamaya, amma jamhuriyar musulunci bata kai hari ba kuma tana kallon su. Kun san me yasa ta yi shiru? Kuma kun san me yasa take kallon su? Babban burin jamhuriyar musulunci a barta daga kasar America sai kasar mamaya. A daidai lokacin da suka taba ta, to a wannan lokacin kuma za ta yi mata dukan kawuka, za ta mata dukan sakwara, sannan za ta yi daga-daga da ita, za ta babballa ta, za ta rugurguje ta a cikin lokaci daya, ba tare da akwai kasashen da suke taimaka musu ba. Su waye kasashen suke taimaka musu? Wanda jamhuriyar musulunci ta lalata duk wani sansani na sojojin America, a latilas aka da kasar babaya. Ita kuma daman jamhuriyar musuluncin kasashen musulman su cire hannunsu. Idan ma ba su cire dan Allah ba, to za a cire dan wahala ko kuma dan gudun asarar da za a jawo musu. To yanzu ta mai da kasashen Larabawa na gefe, an dawo kan kasar mamaya. Yanzu ne kuma za a yi faɗan, yanzu ne wasan zai fara. Da duk shirme ake yi, da duk wasan ƙasa ake yi, yanzu ne za a buga, yanzu ne za a ga irin ƙarfin da ƙasar Amerika za ta fito da shi, sannan kuma za a ga irin ƙarfin da jamhuriyar musulunci za ta fito da shi, duk da ba ta nunawa. Yanzu ne jamhuriyar musulunci za ta fito a haƙiƙaninta, ba haƙiƙaninmu ba. Yanzu ne za ta fito a yanayinta, ba a yanayinmu ba. Yanzu ne za ta fito da tunaninta, ba da tunaninmu ba. Kun san tunaninmu da jamhuriyar musulunci kamar sama da ƙasa ne, saboda har yanzu jamhuriyar musulunci tana amfani da hankalinmu ne, bata fara amfani da hankalinta ba. To jama'a, a cikin wannan shigar da za a yi, yanzu ne za ta fara amfani da hankalinta. Yanzu ne za ku ga makaman da muka fi sama da shekara 4 muna gaya muku. Yanzu ne za ku ga tanadin da muka kai shekara 5 zuwa 6 muna gaya muku. Yanzu ne za ku ga asalin yanda za a yi kasar mamaya a nan take. Saboda haka ba abin da muke so da ku irin addu'a. Kasar America tana jirge makamanta, ba za ta iya jirge shi a Jordan ba, ba za ta iya jirge shi a Kuwait ba, ba za ta iya jirge shi a Bahrain ba, ba za ta iya jirge shi a ko ina ba, saboda idan jamhuriyar musulunci yana kai kuma ana kaiwa za ta babbame shi. Ba asis, amma ta bari yanzu ana jirgewa a kasar mamaya, inda za a yi dukan babu kasashen Larabawa da an cire su. An gaishe ki jamhuriyar musulunci, na rantse da girman Allah wannan tunanin da wannan abin ni kaina na ji shi a kaina kuma na sara miki. Za mu ci gaba da suburbudo addu'a, ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai. Idan masu shirwa ne ubangiji Allah ya shirye su, idan ko ba masu shirwa bane Allah ya haɗa da su da kafiran gabaki ɗaya ya gama. To alhamdulillah jama'a, a cikin kwana hudu kadai an ga jiragen cargo na dakon kaya na kasar China suna sauka. A kwana hudu kadai an ga jirage sama da kwaya 50 suna zuwa suna sauke makamai a jamhuriyar musulunci.
kuma har yanzu makaman nan ba a san wani kalan makamai bane, duk da jamhuriyar musulunci ta fito da kwaya daya wato wasu kaɗan daga ciki, amma har yanzu jiragen nan suna jigila suna kaiwa da kawowa. Wannan muna muku maganar kago ne, banda ta sama, banda jirage wato banda jiragen ruwa, banda jiragen ruwa suna nan suna sintiri, ana ta loda wa jamhuriyar musulunci makamai, ana ta loda mata, wanda tun China tana koye-koye, tun Trump suna wasu wasan cewa akwai China babu China, akwai China babu China, to ba cikin ikon Allah a yanzu lokacin shigowar China yayi, kuma China ta fito ta nuna duniyan kai tsaye ita take taimaka jamhuriyar musulunci. Yau kwana 4 jirage suna safa da marwa tsakanin China da jamhuriyar musulunci, wannan banda jiragen yaki, kuma a gaban duniya, a gaban makiyan, a gaban kasar American, kuma tana kallon China tana kallon American, kuma ta kasa cewa komai. Wannan abin da yake faruwa kenan a yanzu. Ina masu cewa za a yi sulhu, ina masu cewa sulhu ya kare, ina mai cewa maganar sulhu ya kare ta ku daina, maganar yaki ya kare ku daina, ku tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci fa ba za a yi sulhu da ita ba a daidai lokacin da akwai kasar da take zaluntar waɗanda ba su je ba su gani ba, take kai hari gidaje, take koran mutane, take kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kuna tunanin cewa jamhuriyar musulunci za ta zuba ido ta kalla bayan sun can cewa a duk duniyar musulunci, a duk duniyar kasashen musulmai na duniya babu kasashen da American suke tsoro, babu kasashen da kasar mamaya take tsoro, babu kasar da ta isa ta nuna mata hannu ita ma ta nuna mata in ba jamhuriyar musulunci ba. Idan za a markaɗe kasashen da kasar mamaya take zalunta, kasashen da kasar America take zalunta, idan za a markaɗe su a maida su gari lokaci ɗaya, na rantsi da girman Allah duk wa'annan kasashen ba za su iya cewa ƙala ba, asali ma idan an nemi taimako su za su taimaka. To duk duniya kasar jamhuriyar musulunci ce kadai, kuma duk duniya babu wata kasar musulmi ɗaya wacce ta kai ta kawo wacce ke taimaka jamhuriyar musulunci, babu ita. Ku duba duk tsawon lokacin faɗan da aka dinga yi, ba mu ga kasar China ba, ba mu ga kasar Rasha ba, amma a yanzu daidai lokacin da bayanan sirri yake shirin fitowa, ana mugun shiri, kowanne yana mugun shirin sa ba, a daidai wannan lokaci ita kuma jamhuriyar musulunci take shigo da makamai, take shigo ba wai dan ba ta da makamai ba, ba kuma wai dan ba ta da mizali ba, ba kuma wai dan ba ta da abin da za ta kare ba. Akwai makaman da yanzu ne za a yi testin din su. China ta jibge su, bata taba gwada su ba, babu wani fada da ta taba taimakawa, babu. To amma a yanzu akwai makaman da zamu iya cewa ba ma jamhuriyar musulunci ma ba ma siya ta yi ba, kawai za a bada ne domin a gwada a karfin aikin su, kuma duk duniya babu wanda ya san ba wanda ya san aikin makaman nan, ko ita China ta kera su ne, ba za ta tabbatar da aikin su ba sai yanzu ne, idan wannan gurmutsin, wannan guguwar da take niyyar tashi na kokarin kai jamhuriyar musulunci kasa, to yanzu ne za a dan taimaka wa China a dan gwada mata makamanta wanda ta kera ba ta gwada su ba, kuma kasar America take kallo. Yanzu abin da yake faruwa kenan, kuma jamhuriyar musulunci tana ta canja abubuwan ta, wato abubuwan kariyanta da abubuwan sirrin samaniyanta, tana kuma inganta tauraron dan adam tinta, kullun sai ta jefa. To ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gabaki ɗaya. Mu dai burin mu ga ƴan uwa musulmai, ga masu son gaskiya, ga masu son adalci, kar ku sake kuma kar ku tsaya, addu'an nan a ci gaba da yi. Allah ya ba mai nasara sa'a, Allah ya ba mai gaskiya, Allah ya kaskantar da azzalimi.